na so kake. Hukuncin ɗan Kaduna wanda har ya mutu bai taɓa zuwa Zamfara ba, a wata riwaya ana cewa bai da rabo, sannan ya ce ka babban matsoraci. Amma sai dai zai samu sassauci a kiyama idan har ya taɓa sallamawa ko gaisawa da wanda taɓa zuwa Zamfara. Haƙiƙa. Mala. Mala, abin da ka so ka sani shi ne, shi wato duk ɗan Kaduna da aka ce ya waye gari bai taɓa zuwa Zamfara ba. A gane, wato hukunci ne kamata a ɗaure shi. Da ya giya. A rataye shi. Sai ya kusa mutuwa, yana sauke shi. A halibi. A halibi shi. Saboda watakila yawa halibi gudu. Ma'ala, hukunci ya yi tsauri gaskiya.